Allah ya ji kan Hajiya Maryam. Allah ya ji kan Hajiya Maryam. Dakata Hajiya. Ki ba ku kanna. Idan kika ci gaba da kuka, ko wani ƙaramin yanki, gaba ɗaya jihar Katsina mun samu rashi, mun samu damuwa. Allah ya ji kan Hajiya Maryam. Amin. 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 Wata ka Hajiya? Ki ba ku kanna. Idan kika ci gaba da kuka, ko wani ƙaramin yanki, gaba ɗaya jihar Katsina mun samu rashi, mun samu damuwa. Allah ya ji kan Hajiya Maryam. Amin. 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 Amin.